Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Jiya da dare na fara live, na fara bayani akan itace gamji, yanda gamji yake tsurowa. Menene gamji? Wani itace ne gamji? Ta yaya gamji yake tsurowa? Me amfanin gamji? Shi na fara bidiyo a kai. To sai na zo na duba wani takardar da an dade an tambaye ni. Sai na zo na ga tambayan. To zan haɗa da wannan tambayan. Zan fara bayar da wannan dan ya dade. Sai in zo in shiga cikin gamji. Abinda Allah ya sanar da ni a cikin itace gamji zan gaya maka. Ko ka so ko ka ki ka je ka gwada. Ga fili ga mai doki. In ya yi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah. Baka bani naka ba, ban nemo naka ba. Da ka so da kar ka so duka ɗaya ne. In Allah ya riga ya so kai ka ki. Ka gane? Ka ki. Tambayan da aka yi min shine, ka san baki yana magana, hannu ma yana magana. Ka san akwai wani tsuntsu a Chadi yana da yawa, ana kiran shi kumare. Takardar da aka rubuta aka kawo mun shi ne, aka tambaye ni akan kumare. Wai akwai wani tsuntsu ana kiran shi kumare. Daga kayan cikin shi, gashin shi, naman shi, kashin shi, da irin jinin shi, da kan, da ƙafafuwan complete nashi na yi bidiyo zam a kai. Kumare tsuntsu ne na mayu. Kumare shine sarkin tsuntsaye. Kan kumare, bari in gaya maka yau, kan kumare, idan kana da kan kumare ka haɗa da ƙwaƙwalwan zaki, da shi ake jarawa. Idan yaƙi yayi yaƙi, ko kuma wuri yayi wuta ko kuma ana gudu, ko kuma wani abu da ya faru na tsinkewan zuciya. In ka tabbatar zuciyanka ya tsinke, idan ka saka bakinka ka ciza kawai za ka ɓace ka bar wurin. Da shi aka fara yin layin ɓata. Ai akwai wani farin ƙoyi a bakin kumare, tsuntsu kumare. Idan zai zo ya ci gawa, ko kuma zai zo ya ci shinkafa farkon fitowa. Idan kan shinkafa ya fito, kafin nono ya shiga ciki, ya zamo 'ya'yan shinkafa. Wannan ciyawan yake fara ci kafin nonon ya shiga ciki. Saboda me yasa? Wannan ciyawan yana mishi magani. Haka zalika yana samun mahitan shi a ciki. Duk inda shinkafa yake, ko yana can sararin sama, ya san inda abincin shi. Da wannan ƙoyin yake amfani. Ƙoyin yanzu idan ka gudu ka kore shi kamar dutse, idan kumaren ya gudu ya bar wannan ƙoyin, za ka ga ƙoyin yana tashi sama. Zai ce zai bi kumaren. Tsaban amana da alkawari. Ka gudu, in ka gudu ka riƙe, mai gida ya ƙare. Za ka ringa yin abun al'ajabi da wannan abun ne, dutse ne. Wanda ya san abun shi yake gaya ma. Kai ba ka sani ba. Ka je ka karanta, ko kuma ka je ka tambayi waɗanda sun sani. A nan wurin mazan suka fi juna, mai gida. Kar ma ka ba kanka wahala. Allah ya riga ya gama aikin shi. Abun da bai yi ba, bai yi ba. Abun da ya yi, ya yi. Kun faya kun. Kar ma ka ba kanka wahala. Kar ka ba kanka wahala. Kumare. Kashin kumare yanzu idan ya bushe, idan kashin kumare ya bushe, ka kwashe, sai ka nemi tsumma na kurma. Kurma ya sa kaya yanzu. Daidai wajen kirjin kayan kurman, daidai kirjin nan za ka yaga. In ka yaga wani wuri ba zai yi ba fa. Daidai wajen kirjin kayan ne za ka yaga. Idan kurma ya sa kaya ya tsufa, ko kuma kurma ya sa kaya ya daɗe, ya yi datti, daidai nan wurin ne za ka yaga. Idan ka yaga, sai ka nemi wannan fellen da ka yaga ɗin, sai ka saka kashin kumaren a ciki. Sai ka nemi mukulli wanda aka kulle ƙofa da shi. Sai ka laulaya mukullin. Sai ka nemi zare ja, fari, baƙi, ka ɗaure mukullin da shi.
to ya zama mukulli mai laya kenan saboda an ɗaure shi da tsumma, tsumman kuma akwai wani abu a ciki. Sai yasa na ce maka abu ɗaya baya iya yiwuwa yanda kake so, abu ɗaya baya iya yiwuwa abun ban mamaki sai ya haɗu da wani abu. Abu sai ya haɗu da abu yake zama abu. Kana gane magana na kuwa? Mai hankali ne zai gane. Abu guda ɗaya baya zama abu. Duk abun da Allah ya halicci a duniya biyu biyu, huɗu huɗu. Biyu biyu, huɗu huɗu. Ka duba kanka. Biyu biyu, huɗu huɗu ne. Hannunka biyu, ƙafafuwanka biyu, komai biyu biyu. Baya yin wannan biyu biyu, huɗu huɗu ne. Kamar yadda teku guda uku, guda huɗu yana cikin kanka. Kan ɗan adam yanzu teku guda uku ne a ciki. Kai da kanka teku ne zam. Tambaye ni mana. Zan gaya maka tekun da yake cikinka. Fes hawayenka daga ina yake fitowa? Ruwa ne. Kai ka sa a cikin kanka ko ruwan da kake sha ne? Ba shi ba ne. Yana fita daga cikin ikon Allah. Ɗaya ba? Biyu, ruwan hancinka daga ina yake fitowa? Ai ba ruwan da kake sha ba ne. Haka zalika ba ruwan jikinka ba ne. Daga ina yake fitowa? A ikon Allah. Ka san ƙaramin kankan nan dai bare iya jike wannan ruwa da yawa ba. Kai sati biyu kana cirewa. Biyu, yawun bakinka ko an cika maka, ko an cika maka bokiti ne da abinci idan za ka iya ci yawun bakinka ba zai ƙare ba sai dai in ka mutu. Shi ma teku ne. Daga ina yake fitowa? Yawun baki daga ina yake fitowa? Ina tambaya. Wanda bai sani ba zai ci a ciki. Ta yaya zai fita ciki? Daga nan jijiyan yana nan. Za ka iya cika bucket, za ka iya cika kofi da yawun bakinka yanzu. Kuma baka sha komai ba. Daga ina yake fitowa? Teku ne shi ma uku ba? Na huɗu, kunnenka. Ko da yaushe za ka samu ɗanye ɗanye ne. Haka zalika abun da yake cikin kunnen yana da ɗaci. Me yasa? Kar wani abu ya shiga cikin kunnenka, ƙwari ko wani abu ya shiga cikin kunnenka ya je ya zima wa ƙwaƙwalwanka ciwo. Idan ya fara shiga, idan ya ji ɗacin yana fita. Ko da yaushe yana jiki. Shi ma teku ne. Wanda suka yi karatu su suka san waɗannan abubuwan. Allah ya sa mu dace. Wannan kwaɗon da nake maka ana amfani da shi ta ɓangare na